Assalamu alaikum. Kai bayya. Zonan zanen ba. Ya muka yi da kai kafin ka fita daga gidan nan? To kamanya. Manya tambaya na kake yi? Amince yadda muka yi da kai ni? Da abin da ka samu zaka bani? Aljannan ki fa tana tafin kafata ba. Ina ruwa na haka muka yi da kai ai ƙarya ka nuna min kafin ka aure. Ai da akwai aiki a hannuna ne sosai. Baya. Abokina. Abokina. Ya abubuwa. Kai ne lafiya na wallahi. Ya aiki. Lafiya ƙar wallahi. A kwana biyu. Nomar wallahi. Amarya ne ke faruwa kuma. Na so tare wannan dina ne fa. A ce wai ni wai wannan yarinya wai. Wai kawai ba ta nuna min kauna kamar yadda na aure. Ba amarya. Ba imani. Ba imani. Ina ruwanka? Munafiki. Ina ruwanka? Abokin ango ne fa shi ya sallami ƴan kawaye. Ina ruwa na to? Kai! Ka ce maka ma da ruwanka. Ce maka ma ne. Ko da ta mallake ni kai ka auro min ita. Ina son ta a haka ta mallake ni amma haka nake son ta.